da shi huntu din da gongoli da tsintsiyar maza kowanne iya da amfanin sa, amma dai kusan shi gongoli din yafi amfani wajen aiki daga kamar abin da danganci mace tsaftar gaba da kuma wankin mara da sauransu. To amma shi kuma huntu din yafi amfani wajen tsaftar gaba din kawai, kamar da shi kuma tsintsiyar maza yafi tasiri wajen yin matsi. To sai dai dukan su babu wanda zai maganin nono, dukan su babu wanda zai gyara nono a ciki. To yanzu bari mu yi nuna yadda za a gane su daga cikin su, wanda idan mutum yana son wannan ga yanda zai gane, in yana son wannan ga yanda zai gane, wannan shine abin da zamu yi yanzu. Kamar shi wannan ana faɗa masa huntu, wannan gongoli, wannan kuma tsintsiyar maza, shine kowanne za ku gan shi daban-daban ba iri ɗaya suke ba. Yawa za ka ga wannan ya ɗan yi baƙi, wannan fari, wannan kuma ya ɗan yi duhu-duhu haka, ba irin su ɗaya ba ne, amma za ka iya sayi miki kowanne a matsayin guda shine. Tsintsiyar maza ga shi yadda yake, iya da ƙarfi, iya ɗan kafin ka kaira sai ka daɗe. Yau ƙarfin su yafi nasu. Shi kuma wannan iya da gautsi, gongoli kenan, iya da gautsi, kilin kwasa shi zaka ji shi kamar zai kare amma ba zai kare ba. Shi kuma wannan kana fara kare shi zai kare. To ga yadda suke huntu, gongoli, tsintsiyar maza. Yawwa to bari mu ɗauki shi wannan abu guda ɗaya daga cikinsu, gongoli, wanda shi aka fi yawan tambayan mu a kansa. Yawwa.